Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ya ina kwana? Lafiya kalau. Yauwa daman na zo ne akan maganar kuɗaɗen nan. Yauwa daman tunda naga kiranka. Na san cewa akan maganar kuɗaɗen nan ne. Yauwa ga sunan na kawo maka amma da sharaɗi. Kar ka hau mashin. Kar ka hau mota. Ka bi ta baya can baya. Ka bi ta baya ka ɗauka kai masu kuɗin. Yauwa ni zan koma gida. Ya jima. A gaida gida. Salamu alaikum. Yawwa na karɓo kuɗaɗen nan. Yanzu zan zo insha Allah. Ta baya zan biyo ne, ta baya zan biyo, ta ƙar zan biyo, ta saboda ya ce mun kan hau mashin kan hau mota. In biyo ta ƙar. Yawwa. Insha Allah. Ga nan zuwa. Wayyo Allah. Mun ga kuɗi a cikin jakarka. Ina hadis ɗin? Dan girman Allah, dan daraja Allah ku kyale ni. Dan Allah dan Allah ku taimaka mu. Magana muke maka ina hadis ɗin ka kai shi. Dan Allah dan Allah ku kyale ni. Wayyo Allah na. Ka fito da shi ka ba mu. In ba haka ba za ka bar gurin nan kalau ba. Wayyo Allah. Bakin agwai. Kai mai gida. Bakin agwai. Kai mai gida. Bar mun da shi. An gama. Ya kuke jira ne? Kawo mai. An gama mai gida. Kai kuma mu je. Ayya aka ku dago mun shi mana. Ku gan shi a ƙasa. Aikinka. Bakin agwai zo ka ɗauka mu je gurin oga da shi. Okay. An ga kuɗi a cikin jakar tashi, amma ba a ga hadis ɗin ba. To ai gaskiya ma. Ku kai mun shi can gurin ina zuwa. Ta mai gida. Kai ka tsaya mun a nan. Ka gama gudun kenan.